Ya aka samu lamba 12 baban ka aljani ne? Eh? Dalla. Aji. Gaskiya zaman mu haka ya ishe. Dan bai muka kawo gidan mu bayan jeji. Eh, ba dan kan mutane su sanyi ba. Gaskiya ne. To akwai aka fita wannan jejin. Akwai wasu gafiyoyi. Gaskiya dan wannan zaman namu ya isa haka. In aka karɓo gafiyoyin nan, tabbatar in ka karɓo gafiya guda ɗaya ta baka lambar babanta. Ka gane a kowane gafiya. Samun lambar babanka. Sai na yanka ka ba ka daina mun wannan raun da kake mun ba. Nan gidan maza ka zo. Akwai Allah. Akwai Allah. Ai kamu ba. An kamo gafiyoyin nan. Gafiyoyi nawa aka kamo. Koje akwai Allah. Akwai abin da Allah zai. An kamo kayan gafiya a ran. Ya sa mana lambar baban sai na mana wannan abu. Ba matsala coach.